ya sallah kuwa? Sallah ga ta alhamdulillah gogo. Kawai dai sallar bana babu kudi alhamdulillah dai. Allah ya abin da ba a rasa ba. Ana da sallah ai. Allah to ya za ka san al'amarin kasar ta akwai godiya. Agogo da kake ci ne. Tun da ka ya haka. Bakin ka sai motsi yake. Wannan wani irin mugun zama ne. Dabino ne ai. To dabino yanzu ba sallah bace ni ma ai ciki yana dan gyaran ciki dan ban dan tauna mana. Dabino nan gadali ne ai. Gadalin uwarwa kana in ya muri ka ce min wani gadali ba yaran ku bane yaran mu ne ni ga gadali. To magani ne. Sai ne ba kai ma ila ba. Magani kai kasa ai ni ma na sha zai mun magani ai kai kace kai. Maganin ku da ba namu da ba. To shikenan. Yawa. Ya kare shine ne karshe ma na sa mutina. Kenan ai je ka kai. Ina san wani yana da wani lafiya wai gai lafiya wai na kudin da Allah kudin motar ka da halama ne kai fa na tambaye kai fa kiri da kuka na da kuma ni ka zo ka tambaye mu kudin Allah ka makaho har nan fitaro da nan makaho ka ban baka me zan baka me kake ci yanzu ya baka kuɗi yawa da hanci ba amma ya wuri kai yanzu iya zaman da muke wajen awa ɗaya da rabi na ma yake ci a gurin nan ai dole ciki ya hargitse wallahi dole ciki ya hargitse Oh shit! kai abu a mana kashi a nan ai exercise ne ai exercise ake yi kai ka ba fasa mana bulo ba yanzu ma gashi zan duba kula. Oh shit!